Barkanmu da dawo a wannan lokaci. Ina muku fatan alkhairi. Mun dawo muku da wani albishiri wanda zai sa ku nishaɗi sosai. Wannan spray ne. Minti ɗaya, minti biyu baka yi abin kirki ba ka faɗo. Minti ɗaya, minti biyu baka yi abin kirki ba ka faɗo. Wannan yana taimakawa sosai fannin wannan wajen. Delay kenan. Zai sa ba za ka releasing da wuri ba, za ka kwashe awoyi kana ibada ba tare da an samu matsala ba. To gari ya waye matan ta ce na gode Allah saka da alkhairi a dawo lafiya, ba wai ta matsaki ba. Akwai abin da yake faruwa a rayuwa, ba wai ka ba matanka kuɗin cefane bane ko ka sai mata rago ka sa mata afir, ba shi bane burge mace. Akwai abubuwan da ya kamata ka fita haƙƙin matarka, ba wannan fannin bane. Saboda haka dan Allah da Annabi mu gudu tare mu tsira tare. Wallahi mace in baka biya mata bukatunta, wallahi ba ta kuɗi mata sabon ɗinki, ba shi bane zai sa ta zauna a gidanka. Muna faɗakar da kai, akwai wani kofi da na kawo shi mai matuƙar amfani, da ruwan zafi ake sha. Ka gan shi nan, kofi ne mai matuƙar amfani, kaga kwalin shi. Shi wannan kofin ka sha wallahi sai ka yi godiya, matuƙar amfani. Muna da zuma kala-kala wanda shi ma akwai sayoyi masu inganci da aka sa a ciki. Muna da ɓangaren tsaki wanda yana kashe sanyi na mara. Ba abin da ke kashe namiji irin sanyi, babu abin da ke cutar da namiji kamar sanyi. Sanyin ƙashi, sanyin jiki, sanyin fadama, sanyi ga sunan kala-kala. Ciwukan sanyi sun kashi kashi. Akwai wanda ke sa gaban mutum ya kuma ɗan ƙarami, su dai abin kirki. Akwai wannan magani, muna da wannan magani na ɓangaren wannan sanyi. Muna da magani na ɓangaren irin kofi ne, wannan shi kofi ne. Wanda ya san kofi ina ga zai iya sanin wannan kofin. Akwai kuma sayoyi da muke da shi da mata. Akwai wannan mun yi maganan shi ɗazu, shi ma insha Allahu wanda ya bi ma wancan bidiyon zai ga lallai akwai matuƙar magunguna wanda in mutum ya amfani da shi wallahi ba zai da na sani ba. Saboda haka akwai lifton kala-kala, akwai oil kala-kala. Muna da kayayyakin wanda na ɓangaren fata, kuma akwai na ɓangaren shave wanda mutum zai sayo uwar gida. Ba lallai sai matanka, kai da kanka zaka iya sayo matanka kayan gyara mama. Za ga mata ta yi haihuwa ɗaya amma mama ya zubi. Akwai magunguna da yawa, ba sha ake. Akwai herbal wanda shafawa za ka yi, akwai oil wanda shafawa za a yi, zai ɗaga su, ba zai bari su zube ba. Amarya ta sati ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya ta fara zama tsohuwa. Duk wa'innan magungunan muna da su. Saboda haka da Allah tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka. Akan Twitter, akwai akan Instagram ɗinmu, akwai akan TikTok, kamar TikTok @sabidogo24, sai kuma autan babulaye @autanbabulaye. Duk ga sunan dai muna da su. Kamar a YouTube channel ɗinmu mai suna Nishadi24 duk muna da shi. To saboda haka a tuntuɓe mu akan wannan sakamakon sadarwa da za a same mu. Akwai page mu a Facebook, kalamun na Nishadi24 shi ma insha Allah za a iya samun mu a wannan wajajen. Akwai lambobin wayan mu akan wannan screen ɗin. Duk inda mutum yake faɗin duniya za mu iya mai delivery wannan kayan ya isa gare shi ba tare da wani samun matsala ba.